Sunana Alhassan Muhammad. Gaskiya abinci an samu sauƙi shi, amma sai dai gaskiya ba kuɗin siya. Kamar irin su shinkafa, doya haka, su taliya, ya kamata su garin tuwo ya kamata a ce talaka na siyan irin wayannan. Gwamnati ya kamata dai ta tallafa ita ma, ko ba haka ba, saboda mutane ana kukan yunwa yanzu gaskiya. Sunana Injiniya Ibrahim. Akwai shinkafa, akwai masara, akwai wake, sannan kuma ga waken suya, ga su dankali, duka ƙananan abubuwa wanda talaka zai iya samu ya ci ya sauka. To amma babban abun a nan cikin gari bai sauka ba, saboda za ka je siya, za ga su masu siyan ba sa nuna cewa ya sauka, ba sa nuna su ne yana akan farashin su na da inda suke. Kira na shine su ma Allah su ma annabi su sako da wannan abun ya zama duka ya riga ya zama ɗaya, saboda duka a talakawa mu muke amfana da wannan abu. Sannan wannan abu kuma na talaka ne duka, da yara da manya, tunda harka ne na talakawa wanda za a samu abincin da za a ci da yara. To da Allah muna buƙatar sauƙi, da su manyan da ƙananan ma duka muna neman sauƙi gurin Allah da gurin su. Sunana Jummai Muhammad. To wasu shagunan ba sauƙi, wasu kuma suna da sauƙi. Muna roƙa dai su taimaka, gashi na wasu suna da shi, wasu suka ci abinci yanzu nan na safe, suka samu na safe ba za su samu na rana ba, wasu kuma suka ci na rana ba za su samu na dare ba. A haka ake, su yi haƙuri su sauke mana, su ɗan rangwanta ma talakoki irin mu ga nan. Sunana Adamu Sa'idu. To a manyan kasuwanni za ka ji ana kayan abinci yayi arha, amma ka zo shaguna da irin ƙananan kasuwanni na unguwanni nan su har yanzu ba su sauke farashi ba.